الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تحسهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشيء لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا قد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قوم هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد غوى والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya kadarta mana haduwa a wannan sahiya ta ranar talata a yau muna 23 ga wata na Ramadan shekara ta 1445 wanda ya dace wa 2 watan 4 miladiya ta 2024. insha Allah ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya cikin karatun suratul qalam. A jiya mun tsaya fadar Allah subhanahu ta'ala aya ta 10 ko kuma aya ta 9 wanda za mu tashi a yau aya ta 10 da izinin Allah subhanahu ta'ala. Ubangiji mai girma da buwaya a farkon wannan sura yana bayyana mana matsayi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sannan kuma da matsayin abin da aka bashi cewa ya zo ya kira al'umma zuwa ga wannan
wannan rahama ce da ni'ima ta ubangiji subhanahu wata'ala akan ita wannan al'umma, sannan kuma ni'ima ce da daraja da kima da ɗaukaka wadda Allah subhanahu wata'ala ya baiwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda suke kahurai sun yi yunkurin abubuwa daban-daban. Allah ya ba mu labarinsu a cikin ƙur'ani cewa sun so annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ɗan sassabta, su ma sai su ɗan sassabta. Waddu law tudhinu fayudhinun. Allah ya ce a'a, ba wannan magana bace ba, akan wannan abin da muka baka na gaskiya da kiran mutane zuwa ga abin da yake na gaskiya, fala tudi'il mukazzibina, kar kai da'a ga duk wani mutumin da yake mai ƙaryatawa. Duk wani mutumin da ya ƙaryata kira, ya ƙaryata da'awa, to wannan mutumin bai da wata kima ko wata daraja ko wani ganin girma. Duk mutumin da ya bar Allah banza ma ya hishi. Ba zan mance ba wani lokaci Sheikh Ilyas yana amsa tambayoyi a gidan radiyo. Wata baiwar Allah ta bugo waya cewa mahaifinsu ya tahi ƙasar Amurka, yanzu maganan da ake ya ma fasa yin sallah, kuma girman shi ake gani, an kasa yi mishi nasiha, an kasa yi mishi wa'azi. Sai ma yake cewa kuma wanda girma ya mishi saura tun da ya bar Allah, kuma haka nan ne, tun da ya fasa sallah, ya fasa wane ne, wani girma gare shi? Bai da wani girma. Dama addinin ne yasa ai ciye a ga girman shi. In ya bar addini kenan bai da wata kima. Da haka kiman mutum da darajar shi yana tabbatuwa akan addini. In ka bar addini ba komai bane kai, kuma ka sani addini na shine ra'sul mal, kuma duk wanda za a ma da'a a mushi biyayya, a nuna cewa muna tare, to duk harkar addini ne wa. Amma daga lokacin da mutum ya nuna cewa ba ruwan shi da harkar addini, to magana ce ta bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikeen. An yi bara'a, ba kai ba su. Allah ce waddu sun so law tudhinu fayudhinun. Allah ce wala tudai kullu halafin mahin. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك سنين أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wala tudi kullu halafin, kar kai da'a ga dukkan wani mutum halafin mai yawan rantsuwa, mahinun kaskancacce, walakancacce, mai rauni. Dukkan kahurin da zai tsaya akan cewa yayi nuna tirjiya, ya nuna halin ko in kula game da abin da ya shahida awa da kira zuwa ga addinin Allah, to wannan mutumin ba abin yi mishi da'a bane ba. Duk koyon da ake ga cewa iya da kuɗi ko iya da mulki, a yau dan adam zaka samu cewa matsayin da dan adam ya taka a yau, yana ga cewa kuɗi shine kawai abin da zai sa a ga kiman abu ko kuma a ƙi ganin kiman shi. Da haka in mutum yana da dukiya za a iya haraka da shi ko ta wace iri ce. Idan mutum iya da mulki, duk abin da ya haɗi to sai dai kamar faɗar Allah subhanahu wataala, sai dai a ce sadaqallahu alazim, kawai an ji an bi babu zancen sha. Alhali ba haka nan bane ba. Allah ce kar kai da'a ga dukkan wani mai yawan rantse-rantse na ƙarya, mahinun wanda yake walakantacce, kaskantacce. Nan ɗaya daga cikin magabata yake cewa wa zalika annal kadhiba li da'fihi wa mahanatihi, saboda makaryaci da irin raunin da yake da walakantuwa da yake da, yajtari'u ala asma'illahi ta'ala, zai yi ƙarhin hali akan rantsewa da sunan Allah, ya ta rantse bisti'maliha fi kulli waqtin fi ghairi mahalliha, ya rika rantsuwar nan a kowane lokaci kuma inda ma bai kamata a rantse ba sai ya rantse. Me yasa? Saboda so yake ku yarda, in kuka yarda bai da matsala. Ya san cewa ƙarya yake amma dai zai iya rantsewa. To shi sallah ce wala tudai kullu halafin mahin da'if, walakancacce, mai rauni. Wannan mutumin daga cikin ɗabi'u da halaye na waɗanda suke kange mutane zuwa ga addinin Allah, Allah ya ce hammazin masha'in binamim. Hammazin yani ai al-ightiyab, mutum ne mai yawan yi da mutane. Hammazin
ya'ani daga algiba ne mutumin da yake yawan yi da mutane. Sannan masha'in binamim yana zazzagayawa tsakanin mutane da annamimanci, ya je wajen ka ya ce kaza, ya je wajen wani ya ce kaza, ba ku haɗu da juna ba, ba ku yi magana ba, ba ku tattauna ba, amma zukatanku suna in juna. Daga ran da kuka haɗu sai dai kai ka kau da kai, shi ma kau da kai, ya aka yi annamimi ya aiki, ya kai ya kawo, ya jayo zare daga can, ya jayo daga nan, ya ɗarma a daidai lokacin da shi wancan bai san me ake ciki ba, wancan bai san me ake ciki ba. To iya daga cikin ɗabi'u da halaye na waɗanda suke mutanen banza, Allah ya ce cewa suna da hali na yi da mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu akan cewa kar mutum yayi giba, kar kai da mutum. Idan kana ga akwai abin da ya kamata ka haɗi mishi gaba da gaba. Idan nasiha zaka mishi, ka mishi nasiha, yayi abu da ba daidai ba, yi mishi nasiha, ki mata nasiha, ki ja hankalinta, ba zaman to tsaye gumi da kurmutu. Mu a yau me muka ɗauka, mafi yawa muna ɗauka abubuwa a matsayin me abun kayan gulma, kayan yi da mutane. Yanzu muna zaune mu biyu, mu uku, mu hudu, mu biyar, idan ɗaya daga cikin mu yayi ba daidai ba, maimakin mu ajje shi mu mushi nasiha cewa wani abun nan da kake ba daidai bane, kazan nan ba kaza bane ba, a sai dai mu kewaya, mu biyar ne, in ya gehence bayanan hudu an suka haɗu sai su yi me, sai su rikai da shi, kun ji fa abin da wani yake yanzu, kun ji abin da wacce take yanzu, maimakon amma mutum nasiha a mushi gargadi, to ba za a yi wannan ba. To wannan iya daga cikin ɗabi'u da halaye wanda ba su da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan cewa mutum yayi giba. Manzo Allah ya ambace shi a matsayin abin da yake zabce ladan mutum. Ka karanta Qur'ani, ka yi azumi, ka yi qiyamul layl, ka yi wane ne, ka yi kaza, sai kai da wani, sai kika yi da wacce, aka yi da wani, aka yi gulman wani, shikenan. Haka za a zuwa ɗauki ladan nan naka da yi komi tsada, kuma a ran da wannan ladan ya yi muhimmanci sama da komi, ranar tashin kiyama za a ɗauka wannan gwargwadon yadda kai da shi nan za a ɗauka sai a biya shi. Shi yasa akwai ɗaya daga cikin magabata, idan ya ji labarin kana yi da shi sai ya samu wani abin da ya yi ƙarhi mai kyau sai ya aika zuwa gare ka, sai ce ga wannan an ɗan rage matsaloli, a ce lahiya, ya ce ai naji an ce kana mini kyauta da abin da ya yi komi tsada, shi ne ladanka. Ya ce to ni kuma kar in barka haka na hannu rabbana, da ka bari in baka wani abu a gidan duniya kaɗan tsururta, kaɗan mura, yawwa kahin mu je can inda za a ɗauko ladanka a bani. Haka yake wannan bawan Allah. Da aka yi da mutum, idan kai da mutum gaskiya kwarai da gaske ka ɗora wa kanka tashi hankali mai girma. A yau yanda muka ɗauki wannan abun matsayin shine gishiri da abubuwan jin daɗi da morewa da raha a cikin fadodi da inda muke zama, sai kaga cewa yi da mutum inda an ɗauke shi ba a bakin komi ba, don a yi gulman wani, ko a yi gulman wacce, ko a yi tsegumin wacce, ko a yi tsegumin wani, wannan ana ga wani abu ne wanda yake kamar halal ne. Me yasa? Saboda an saba. Shi yasa aikin ɓanna matsalar shi kenan, duk lokacin da ka saba da shi zuciyarka sai ta amshe shi, yayi kanta a cikin zuciyarka, ya zama tsatsa. Tun kana yi kana ɗarɗar har karɓa ganin cewa to miye kuma na an yi da wani, yau ake da mutane, wani daga fudowar rana zuwa yanzu da mutanen da Allah kaɗai sani, kuma duka ladan ka za a ɗauka a basu gobe kiyama. Allah kiyaye. Allah ce daga cikin ɗabi'un waɗannan mutanen, karka musu ɗa'a, karka ɗaga musu ƙafa, saboda mutanen banza ne, aikin su yi da mutane, sannan kuma masha'in binamim, sannan kuma suna yawo tsakanin mutane da annamimanci, ya'ani allazi yamshi bainan nasi, mutumin da yake kaiwa ya kawo tsakanin mutane, wa yanqul alhaditha li fasadi zatal baini, wa ya daga ɗaukan magana daga wannan wurin zuwa wancan wajen saboda ya lalata tsakanin mutane. Idan ya ga kun haɗu da kai da wani kuna dariya, ana gaisa, ana mu'amala mai kyau, shi wannan abun ƙeta haushi yake ji, so yake ya ga an kawar da kai. Idan ya ga ɗa da mahaifin shi suna fahimtar juna yadda ya kamata, wannan abun haushin shi yake ji. Me zai yi? Ƙoƙarin gulma, annamimanci, ɗaukan abin da aka yi da abin da ba a yi ba. Haka abin yake a ɓangaren da ya shahi masu dukiya, haka abin yake a ɓangaren da ya shahi masu mulki. Tsegumi da kurmato ba a kai su ba. Idan aka ce yau Allah maka wani matsayi ka shiga uku, sai a lokacin da ka tsaya ka jajirce da kyau ka zamanto namiji, a lokacin abubuwa za su ta yadda ya kamata. Amma ba haka ba, yanzu sai a haɗa ka da wani, yanzu sai a ɗauko magana wannan a haɗa ka da wannan, a ɗauko magana wannan a haɗa ka da wannan, alhali kwata-kwata abin ba haka yake tahiya ba. Shi yasa iya daga cikin halin da za ka samu wasu daga cikin musulmai suna da, duk lokacin da ka mashi hiran wani ko kuma ka zo ka kawo shi tsaye gumin wani, to kai tsaye zai kiraye shi,
ni wane ya ce kaza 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 wai abin nan ya ne ke to ashe wani nan da ke gani shi bai da hankali ya za in ka maka magana wani kuma ka ɗauka ka kira shi to daga an fahimci haka kake ka huta ba wanda zai ƙara ka maka hiran wani in za a yi abu na gaskiya da kai. manzala sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas, hadisi ya cikin as-sahihain, marar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qabarain, manzala sallallahu alaihi ya zo wuce wajen wasu kabarruka guda biyu, fa qala sai manzala yake cewa innahuma la yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabirin, waɗannan da suke cikin kabarin ana azabtar da su kuma abin da yasa ake musu azaban nan a idan mutane ba wani abu bane mai girma. mazala ce amma ahaduhuma fa kana la yastabri'u min al-bawl, kaga ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da suke kwance cikin kabarin da ake ma azaba, ɗaya sababin yi mishi azaba la yastabri'u min al-bawl, baya kubuta daga bawali. Idan ya je yin bawali ba ruwan shi, ya taba jikin shi, ya taba kafar shi, ya taba wane ne, wani bangare ya zuba, wani bangare bai zuba, wani bangare a jikin wandon shi, wani bangare a jikin kafar shi, wani haka zai hutu kata kata. To duk mutumin da yake da wannan ɗabi'ar akwai alƙawalin azabar kabari akan shi. Zaka mutum ya tsarkaka, ka tabbatar da ka tsarkaka yadda ya kamata. A nan kuma zaka samu wasu daga cikin matasa samari war suke bawali akan hanya, kaga mutum ya rabe jikin katanga yana wada fitsari, ba ruwa tare da shi, babu dutsen da zai goge, haka kawai. Kuma wataƙila ma akan wurin da mutane za su iya suna zuwa suna zauwa, saboda shi kawai ɗan duniya ne mara takaici, sai saki al'auran shi a ko'ina. Addini bai rabu da wannan abubuwa. Kai da kake sallah yanzu wandonka a ce ka yi bawali ko baka wanke ba, ya ɓata wandon. Kuma sallah biyar ake a wuni, daga an ɗan jima kaɗan lokacin sallah, kuma ka riƙa bawali a saman hanya a matsayinka na musulmi. Wannan kuskure ne. Ana samun lega da yawa da suke wannan ɗabi'a ce ta wani a film ya gani, saboda kahore suna yana ga aiba wani abu ne ba, miskini. Amma ahaduhuma fa kana la yastabri'u min al-bawl wa amma al-akharu, manzo Allah yake cewa dayan kuma fa kana yamshi bin namimati, yana yawo da annamimanci tsakanin mutane, yanqul hadis, ciro magana yake daga wannan zuwa wannan. Har akwai a cikin maza, akwai a cikin mata, akwai waɗanda sun shahara da annamimanci. Duk wasu wanda kaga suna gaba a area su, to sai ka samu akwai hannunsu a ciki wajen hada su husuma. La haula wala quwwata illa billah. To annamimi dai ga makomar shi da mutumin da baya tsarkaka daga abin da ya shahi bawali. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin wani hadisi na daban cewa la yadkhulul jannata qattatun, mutumin da yake annamimi mai yayyanki tsakanin mutane, wannan mutum baya shiga aljanna. Mai raba zumunci, mai raba tsakanin mutane. Haka a cikin fami ana samu, sai ku samu a cikin gidanku ko cikin faminku wani fitinanne ko wata fitinanna, duk ta bi ta haɗa ku haɗa akan abin da bai taka kara karya ba. Da haka iya da kyau idan kuka lura da irin wanda yake wannan fitinar a mushi nasiha, in kuma ya ƙi jin nasiha to kowa ya fasa aiki da maganar shi. In an yi magana 100 to ku ɗauke ta a matsayin cewa kawai ƙarya ce, har sai in kun ji wani mutumin da yake mutumin gaskiya, mutumin da yake son haɗa kan mutane da son zaman lahiya tsakanin mutane, in ya haɗe ta a lokacin sai ku ɗauka. Amma kar ku yarda annabi mai rika wasa tsakaninku, di ya haɗa ku gaba, ya sa wani baya magana da wani, wani baya magana da wani, kuma ga irin hatsarin da gaba yake da. Iya abin da aka addini baka dama na kayi, in ma ka ɗora ranka akan wannan ɗabi'ar, to kar ka wuce kwana 3. Kar ka wuce kwana 3. Daga lokacin da ya wuce kwana 3, duk aikin da za ka yi bayan zuwa wajen Allah, saboda kai mai zuciya ne. Kai ga wanda aka fusata, an fusata ka, ni za a ma kaza, yau kaiwa. Kuma ka zo ka ɗora kanka wata ɗabi'a da wani halin da aikinka da kake, sallar da kake, Allah ba ta zuwa wajen Allah, azumin da kake baya zuwa wajen Allah, kuma kana nan kana cika kana batsaya, kai kaman kaiwa. Kai da za ka aikata ayyukan da za ka raba kanka asiri, ya zama to alaƙa tsakaninka da Allah, duk abu in ya zama to zai raba ka da Allah, to wani abu ka rabu da shi. Dan ka yi gaba ka ce baka mishi magana sai mi, dan kin ce biki mata magana sai mi, ko kuma wa mutum husuma fitinan ne, ya zama to wani abu ya faru na rashin fahimtar juna, ayi a kasa fahimtar juna da kai, wannan alama ce ta munafici.
manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza khasama fajara, daga cikin alaman munafiki in aka yi husuma da shi sai ya nuna ba ji ba gani ba sani ba sabu. Mutum 100 su taru su ba shi hakuri wallahi ba zai hakura ba, ya nuna cewa kowa ba a bakin komai yake ba. Wannan alaman munafici ne. Kar ka ɗauka kamar wani burgiya ne ko kuma cin gishin kai ne. Da haka dai alqattat, mutumin da yake annamimi, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan mutumin baya shiga aljanna. مالك وعن أبي وائل قال بلغ حذيفة عن رجل أنه ينم في الحديث. حذيفة أن باش لابان ونمتمن ديكي النميميني، فقال سي حذيفة يكي تشوى سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يدخل الجنة نمام. yace naji da kunne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa baya shiga aljanna don mutumin da yake annamimi ne. Hadisi Asma bintu Yazid Allah ƙari da gari take cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bada labarin ala ukhbirukum bi khiyarikum, shin bazan ba ku labarin zababbu a cikin ku ba? Sannan kuma yace shin bazan ba ku labari akan ashararru a cikin ku ba, wanda kowa fitina da sharri? Qalu bala ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah. Waɗanda suke mafi alheri a cikin mutane sune masu ambatan Allah, mafi sharri a cikin mutane su ne waɗanda almasha'una bin namima, masu kai kawo da annamimanci da gulma da tsegumi da gutsurutso tsakanin mutane. Almufsiduna bainal ahibba, mazala ce masu lalata tsakanin masoya. ɗa da mahaifiyar shi, uba da mahaifin shi, mace da mijinta, ɗan uwa da ɗan uwan shi, abakan zama a tsakaninsu. Haka kawai annabi sai ya shiga ya huta, duk ya haɗa su gaba ɗaya kara kansu, su da kansu kasa gane ma wani yake faruwa. Annabi ba ƙaramin matsala bane ba. Allah kare mu daga sharrin shi, Allah kare mu kuma da wannan ɗabi'a. To zaka iya daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali akai kenan, kar mutum ya zama to wannan mai wannan ɗabi'a. To shine Allah yake cewa hammazin masha'in binamim, hammazin mai yi da mutane masha'in, mai yawo tsakanin al'umma, binamim da annamimanci. Wannan duka iya daga cikin ɗabi'u da halaye na mutumin da yake mutumin banza ne. Kaga can farkon sura Allah ya yabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, hali mai kyau akan su manzo Allah yake tahiyya. Yanzu bayan an mana wannan bayani sai yake mana bayani kuma halayen da ba su da kyawu saboda mu nisance su. Sai Allah ce daga cikin dai ɗabi'an waɗanda su halaye marasa kyawu yace manna'in lil khairi, mutum ne mai hana alheri, mu'tadin dan ta'adda mai ketare iyaka, athimun mai aikata aikin zunubi. Ayyamna'u ma alaihi wa ma ladaihi min alkhairi, duk abin da ke shi ya kamata ya bada na alheri bai badawa. Ya kamata yi kaza, Allah ya hore mishi, ya bashi daman da zai bai yi. Manna'il lil khair, mai hana alheri kenan. Sannan kuma zai yi kokari bayan shi ya ki bada abin da ya kamata na alherin nan, kuma zai hana wani ma ya bada wannan abin na alheri. Ana samun su ko? La siyama waɗanda suke makusantan masu mulki ko makusantan masu iko masu kuɗi. Alhaji ce wannan ya kamata a mai kaza, sai ce a haɓa alhaji wannan ayyayi yawa, wanda aka ba shi kaza ba ishe shi ba. Su talaka ba a so a ɓata mutane wa, abinda yau an mai gobe ma sai an mashi, ji ma sai an mashi, a ba shi kaɗan yi so gobe yanzu halu sai a ƙara mashi. Manna'in lil khair, ana samun su. A irin wannan ake ba da labarin wani sai mai kudin ya jarraba shi, ya ce ai ga abin da yake so ya yi, ya ma wani na alheri kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ya ambata abubuwa masu yawa, ya ce kai ai wannan alhaji ya yi yawa. Mutane ba san zafin dukiya ba, sai ana bin su a hankali, a dan bashi abin da dai kawai dai zai dan kore kudan bakin shi. Sai ce to dama wannan abin dama kai ne za a ba ma, kuma tun da ka ce haka gashi nan ja, Allah kiyaye hanya. Kaga ramin mugunta ya gina shi kuma ya fada a ciki. Kar ka taba jin haushi ko ka ji kiyashin wani ya samu wani abu a duniya, kar ka taba yi wannan, kar ka taba yi. Duk abin da Allah ba bawa, Allah amfana, Allah sa albarka, Allah sa amura, iya bakin abin da zaka kenan, saboda Allah ya bashi. Baka isa ba da kai da duniya da abin da ke cikinta da ƙarhinta da komi, wallahi ba ku sako amshe ba, ba ku isa ba.
Allah ya bashi, kana so kai ma roƙi Allah ya baka. Walillahi khaza'inu samawati wal ard, taskan sammai da ƙasai gaba ki ina waye na Allah ne, shi yake bayar da su, ka roƙe shi ya baka. Dan me zaka ji haushi wani ya samu kaza, dan me kana bata maka kanka lokaci? Kuma duk wanda yake da wannan ɗabi'a ta ganin kiyashi ko hasada ko ƙeta, wallahi wannan mutumin ƙarshe wannan tashi hankali akan shi zai ƙare, akan shi wannan tashi hankali zai ƙare. Akwai musallai da dama wanda haka in ta faru, mutum da kanshi da kanshi ba kanshi da kanshi hanyar mutuwa shi da kanshi dalilin ƙeta. Da haka karka yi kyashin wani abin da wani zai samu ko kaɗan. Barantana ka zama mutumin da yake hana alheri, ko kuma ka ji wani ya dame ka, dan mi wacce dan mi wani, to Allah ya bashi, kai ko me naka za ka ci gyara Allah ne, ko kuma Allah yana abin da bai kamata ba? Subhanallah. Da haka mutum ya zamanto yana da wankakken zuciya. In ka zamanto mai wankakken zuciya, wannan zai baka dama akan kai ma Allah ba zai barka haka na hannu rabbana ba. Amma daga lokacin da ya zamanto me yasa kaza me yasa kaza me yasa kaza, kana tuhumar ubangiji subhanahu wataala. Ɗaya daga cikin sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata rana zai shigo masallaci, manzo Allah yake cewa yadkhulu alaikum al'ana rajulun min ahli aljanna. Manzo Allah ce dan aljanna zai shigo yanzu. Wani mutum ya shigo da takalman shi a hamata, yayi alwala, gemun shi yana digar da ruwa, bai ma san me ake ciki ba. Ya zauna yayi tahiyatul masjid, ya zauna. Washe gari manzo Allah ya sake cewa wanda suke zaune tare da shi, yace yadkhulu alaikum al'ana rajulun min ahli aljanna. Dan aljanna zai shigo yanzu. Wannan mutumin na jiya ya shigo da takalmin shi a hamata, sannan kuma da gemun shi yana digar da ruwa, ya kare alwala. Shi dai wannan mutumin, mutane kowa yana kallon shi wannan mutumin wane ne shi, kuma me yake aikatawa? Da aka zamantowa wani a wajen Allah ba dole sai wani an san ka ba, wani wani mutum ɓoyayye wanda ba wanda ya san shi, amma a garin da ya kowa ya yi duk wani wanda zai hutan. Kwana na uku manzo ya sake cewa yadkhulu alaikum al'ana rajulun min ahli janna, wanda mutum ya sake shigowa. Abdullahi ibn Umar, Allah ƙara yarda a gare su, yake cewa sai na je na nemi zama a gidan wannan mutumin don in ga miye yake aikatawa. Aka ba da garantin ɗan aljanna ne so uku, kuma duka shi ke zama shi kaɗai. Ya je zauna kwana ɗaya kwana biyu, wuce dare ya tashi ya ga wannan mutumin me yake yi, in kawai barcin shi yake, ƙiyamun lili ma bai yi. Sai can kusa alfijir ya kusa hudowa, sai tashi in na filin shi kaɗan, kai tsaye sai ya raka alfajir sai hutu masallaci. Sai shi Abdullahi ibn Umar yake ga cewa shi qiyamul layl ma shi ya hishi, yanda yake ɗaukar lokaci a cikin dare na sallah, shi wannan baya mai. Akai kwana ɗaya, akai kwana biyu, da ranar su giggilma cikin gari ya ga me yake yi, wani aiki ne yake yi, kai shi dai bai ga wani abu ba. Sai Abdullahi ibn Umar yake cewa kaji abin da ya zo da ni gidanka. Muna zaune a karon farko, manzo Allah ce dan aljanna zai shigo, ka shigo. Washe gari manzo Allah ce dan aljanna zai shigo, ka shigo. Washe gari manzo Allah ce dan aljanna zai shigo, ka shigo. Yace ina hada ka da girman Allah, wai wani aiki ne kake? Ni yanzu zan wannan na gidanka, na zo ne in yi muraqaban ka, in ga me kake yi. Ni dai ban ga wani abu sabo ba, bal hasali ma ni abinda nake la Allah naka. Miye kake yi, wace ɗabi'a ce gare ka aka baka wannan daraja? Sai ce to abin da ka ganin nan kawai shine abin da nake yi, ba wani abin da nake a ɓoye wanda ba shi ba. Har ya juya baya sai kira shi yake ce mashi, amma ina da ɗabi'a ɗaya. Ya ce ban taɓa kwana da haushin wani musulmi a cikin raina ba tun da nake. Sai Abdullahi ibn Umar yake cewa fa dhaka alladhi la yutaq, fa dhaka alladhi la yutaq. Ai wannan shine abin da ga gari jama'a, bakka jin haushin kowa. Yanzu wani masallaci zai zo ya zamana, kan a tashi sai ji wani ya dungure shi, ya mutsu, ya sa shi a ran shi. Ina dalili ka hartar da kanka. Duk mutumin da yake ron ɗabi'an, kana cutawa kanka da kanka, ka sa zuciyarka cikin halin kumci, kai duk abin da gani ya bata maka rai, kana ta faɗa, kana ta kaza. Wannan bai daga cikin ɗabi'a mai kyau. Kakka riƙe wani a rai, kakka ji haushi don wani ya samu wani abu. Allah ce daga cikin ɗabi'ar mutanen banza, manna'in lil khairi, mai hana aikin alheri, alherin ko daga wajen shi ko daga wajen wani ya za a yi zai toshe. Hasada, ina ma abin da aka ba wani ya lalace,
ko da shi ba zai samu ba. Akwai wanda kala-kala ne, akwai wanda zai gurace cewa ni'imar da aka mawa ne ta tashi daga kanshi ta komo kanshi. Akwai wanda zai gurace cewa a ni'imar ta wajen tashi ta lalace ko da ba ta zo wajen shi ba shi wannan ƙin a yi can jaras a yi mutuwa batar gaba ɗaya shi ya rasa kai ka rasa. Abin ya kai matakin da a yau taka ake aje wajen 'yan tsubu da bokaye, wai wanen nan ko wacce wai miya aka yi an cika ga tana walwala ko tana ta yana farin ciki, ya aka yi samu kaza a lalata kazan nan. Mun ga ya kulla alaka da wani a lalata wannan alaka tsakaninsu, zai ta yi wajen ɗan tsubu ko boka saboda a mushi aiki akan wannan. Ina dalili, Allah shirye mu. Manna'in lil khairi, Allah ce mu'tadin athim, mai ƙetare iyakar Allah ne, yani fi tanawuli ma a kan ɓangaren da ya shahi amfani da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta, kaga ta'addanci kenan. Ko kuma ya zamanto ya tajawazu fi haddal mashru'a, ya ƙetare iyakar abin da aka ce an ce ai kaza maimakin ya tsaya a daidai kazan nan sai ya wuce. Mu'tad dan ta'adda kenan, mai ƙetare iyaka. Athimun, mai aikata ayyuka na zunubai, ayyatanawalul muharramat, duk wani aikin banna za ka same shi ana. Kaga anan hali nawa Allah ambata mana a cikin wannan aya ita kadai, manna'in lil khairi mu'tadin athim, hali uku: hana alheri, ƙetare iyaka, aikata zunubi. Wannan duka ayyuka ne na banza, ɗabi'a ce ta mutanen banza. Allah ya ce ƙara akan wannan utullin yani ghalizun, mutum ne wanda yake da kaushin hali, ba'da zalika bayan haka kuma zanimun, mutum ne wanda yake da ɗabi'u da halaye waɗanda suke ba su da kyau. Kalma ta azzanim malamai sun mata fasara daban-daban. Abdullahi ibn Abbas da Mujahid suke cewa azzanim suka ce almulhaqun nasab, wanda aka jingina mushi nasabar gidansu wani alhali ba a cikinsu yake ba. Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa huwa al-mulsaqu bil qaumi laysa minhum, mutumin da aka hada shi cikin wata jama'a alhali ba tare da su yake ba. Ikrima da aka tambaye shi akan az-zanim yace huwa waladu zina, yace shine dan zina. To shi kuma dan zina anan kaga ba zai dauki ma'anar kai tsaye ba, saboda ai shi bai da laifi, shi bai da laifi haka kawai ga kanshi. Yanda kaga kanka ka zo da uwa da uba, ni'ima ce ta Allah akan kama Allah godiya. Yanda ka zo inda ba a yi shawara da kai ba, za ka zo cikin fami suwa ne ko fami wani ko fami wani ko fami wani. Shi yasa dan adam bakka da komi, bakka mallaki komi ba, bai kamata ba kai girman kai saboda kuɗi ko saboda dangantaka. A ina kuka sa hannu da Allah za ka zama dan fami wani, har ka zo ka rika daga mutane karan hanci cewa ku ne fami wani. Yau hemi Qurayshawa kai wa kai fami ka wata fami ce. Abu ɗaya ne kawai, ku tsaya ku bi Allah. In ka bi Allah kai ne na Allah. To ko ka zo ta hanyar halal, hanyar aure, ko mutum ya zo ta hanyar da ba ta aure ba, Allah kiyaye, to kar wannan abin ya ɗaga mushi hankalin da zai sa ya raba alaƙa da Allah subhanahu wataala ta hanyar aikata ayyuka da banza. In ka zama na Allah, kai da ka zo ta hanyar ta banzan, ta hanyar ba ta auren ba, in ka bi Allah sai ka ta yi aljanna. Wanda ya zo ta hanyar auren ya ta yi gidan wuta idan ya fanɗare wa Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum, inna Allaha alimun khabir. Wanda yi kowa a wajen Allah, ba ruwan Allah, la yanzur ila suwarikum wala ila ajsamikum. Allah bai kallon gangan jikinku, Allah baya kallon surar da aka suranta ku da ba dogo ne kai, gajere ne, mai kyau ne, mummuna ne, wane ne, mai kuɗi ne, talaka ne, mai mulki ne, ba mai mulki bane ba ruwan Allah da wannan. Yanzuru ila a'malikum, ila qulubikum wa a'malikum. Allah yana duba zukatan bayi, Allah yana duba aikin da bawa yake aikatawa. To dai ala ai, idan ka ce utullin, kenan mutumin da yake kakkabra mai kaushin hali, kamar ka ce ne mutumin da yake gashi nan kato kuma sakare wawa, duk abin da zai sai kaga wauta ne kawai. Duk wani aikin da zai kai zuwa gare shi sai kaga dama bai yi ba. Zanim, ubangiji yake cewa kuma zanim, mutum ma'abucin sharri. Al-Hafiz Ibn Kasir yake cewa wa tarji'u
ila ma qulnahu waɗannan maganganun da aka ambata akan kalma ta zanim suna koma gaba ɗaya zuwa ga abin da muka faɗi yace wa huwa anna zanima huwa al-mashhur bi sharri mutumin da ya shahara da aikata aikin banza mutumin da ya shahara da sharri alladhi yu'raf bihi min bainin nas wanda ake gane shi haka shi ne ɗabi'a shi a tsakanin mutane wa galiban ma yace da Allah zai iya yi wani lokaci zaman to yaron da ya zo ta hanyar zina tunda dama da suka aihe shi ba kimtsi gare su ba rashin kimtsi ya kai su zuwa ga wannan inda ba tuba suka gyara halin su ba sai ga shi ma yaron gashi na ayashe yani ajehe sai ga Allah shi an ba a hankali ba rashin tarbiyya da zai samu da sauransu sai ga shedan yayi nasara akan shi ba Allah kiyaye to shi Allah ke cewa utullin ba'da zalika qatu kakkabra mai kaushin hali ba'da zalika ba haka kuma zanimun shahararren mutum ne da aikata aikin da yake na sharri sai Allah ke cewa idza tutla alaihi ayatuna afa an kana za malin wa banin Allah ce wai kawai wannan dabi'un da yake hana alheri ƙetare iyakar Allah ta'addanci ayyukan zunubi kakkausa shahararre da aikin banza yace Allah ya ce wannan abin da yake gaba ɗaya akan ni'ima ce da muka mashi na an kana za malin wa banin saboda ya kasance ma'abucin dukiya ne da ɗiya yana jin cewa iya da ɗiya yana jin cewa iya da dukiya kai banda wannan Allah ce idza tutla alaihi ayatuna in ma aka karanta mushi ayoyin Allah aka karanta mushi ayar Qur'ani ta ce kaza qala sai ce ai wannan asatirul awwalin ai tatsiniyar mutanen farko ce gaba ɗaya abin da ake karanta na Qur'ani ce tatsiniya ce يقول تعالى هذا مقابلة ما أنعم الله عليه من المال والبنين ووانا شيني أبن زي فسكنش أبنجي دشي نا ساكمكن دا الله يباشي نا أبن ديشا دوكيا دا سيزا من توفن أرريني كفر بآيات الله عز وجل كافر تشو آيو الله مجرما دبوايا وأعرض عنها كما كور دا كنشي قمنا أبن ديشا آيو الله ينونو قالوا كوئن كلا وهو إيكي تشو وزعم أنها kadhibun ya rai ma cewa qur'anin ma ƙarya ne subhanallah ma'khuzun min asatiril awwalin wai an ɗauko shi daga tatsiniyoyin mutanen farko shi Allah can baya Allah yake cewa zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamdudan wa banina shuhudan wa mahattu lahu tamhidan Allah ta thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida Allah ce barni irin wannan mugun bawan Allah ce barni da shi wa man khalaqtu barni da wanda ni na halicce shi wahidan shi kadai zo duniya kuma da yazo bai san kowa ba bai san komi ba wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a Allah huddo da mu ba wanda bai san wani abu jahili murakkabi mala sai an ɗauke ka sai an ajiye ka baka san me zai amfane ka me zai kai komai baka sani ba kai hankali kai wane ne kai wa duk a cikin ni'imar Allah kuma sai a yanzu da ka kai inda ka kai za ka nuna cewa kai ka buwaye Allah za ka aikata abin da ka dama za ka yi abin da kake so ba wanda sai ce maka a karanta maka aya ko aka hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ji a kai ba da kai ake ba bal wanda suke aikin ma kana kallon su a matsayin wasu mutane ga sanin ne ga kamar su zarni wa man khalaqtu wahida Allah ce waja'altu lahu malan na ba wannan bawan dukiya mamdudan dukiya mai yawa wa banina da ƴaƴa shuhudan wanda suke halarci da shi suke tahiya da shi suke take mushi gargada duk inda zai tahi Allah ce wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid so yake ƙara mushi dukiyar so yake ƙara mushi ƴaƴan so yake ƙara mushi mulkin Allah ce kalla al'amarin ba haka ba yake innahu shi wannan bawan namu kana ya kasance li ayatina game da ayoyinmu anidan mutum ne mai taurin kai subhanallah Allah ce maka mai taurin kai ne kai ai magana ta ƙare to wannan bawan shi ma anan wanda aka ce idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin shi ma akwai labarin da ake badawa cewa ɗaya daga cikin matasan garin makka a wancan lokaci daga walid ibn al-mughira ne kuna makamancin wannan shi ne ku
tamam ya dami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka ya hana shi sakat kasa ana fitinannun mutane shedanin mutum ne ga ƙuruciya ga kuɗi kuma ga kafirci ga jahiliya mala bala'i goma da goma tara shi ƙuruciya a karan kanshi matsala ne kuɗin ma a karan kansu matsala ne kuma uwa uba ga kafirci sai ya hana musulmai sakat a garin Makka. Wasu malamai suka ce daga cikin sababin sabkan wannan lokacin da Allah ya sabkar da waɗannan shi Walid ibn Mughira shi ake wasaftawa da waɗannan abubuwa shine utullin inna ba'da zalika zanim shine wannan mu'tadin athim shine kaza aka karanta Qur'ani da yaji duk ayat da aka karanta tun daga cewa falatu da kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da zalika duka waɗannan ana karanta ya san duka ɗabi'un shi da halayen shi hana alheri ƙetar iyaka zunubi gulma annamimanci rantsuwa na banza ƙarerake sai aka ce ba'da zalika bayan haka kuma duka zanim dan zina ne sai ya iske mahaifiyar shi ka duba kahuri ne amma ya san kafircin da suke sun san ƙarya suke Allah ce waje hadu biha ne kan wasu taiƙarata a kusurwa zulmin wa'aduwa ran ta san abin gaskiya ne an san sun sani mazalla mai gaskiya ne su suka mishi as-sadiqul amin tun a jahiliya sun san iya da gaskiya sun san mai gaskiya ne sun san baya ƙarya da ya karanta waɗannan abubuwa sai ce duka ya yarda amma wannan magana ta cewa zanim ɗan zina ne ya ce wannan maganar akwai mahallun nazar a cikinta shi dai manzan nan ko kuma shi Muhammad abinda yake waɗannan ba ƙarya yake ya san gaskiya manzan ke waɗi to yanzu tuhuma ina ta yi mahaifiyar shi aka ce zare takobi ya je iske mahaifiyar shi ya ce wai uwana ta ce lahiya ya aka yi ya ce ki haɗi mini kowa ya mahaifina ko in yi gaba da ki Mughira mutum ne mai kuɗi amma bai da magaji bai da ta zai ta samu wani suka yi aikinsu na fasikanci aka samu juna biyu aka aiho shi wannan Walid kyan ta ce kajin da aka yi suka ce sai gashi duk da jijji da kai da yake da nuna takama a cikin garin Makka ya hana kowa sha ruwa sai gashi yana ɗaukan ƙasa yana zama makan shi ya ƙasƙanta ya walaƙanta ya zube warwas aka ce allura ta tono mi ta tono galma zakara ya ƙoto wuƙar yankan shi yana ƙoƙota ya ƙoto abin da za a yankan shi to shi ma ne shi ne abin da idan ya zama to labarin zai tare da abin da ya sha'awe shi da ubangiji suwar Allah anan an yi shi ba a mace sunan kowa ba kenan dai riga ce mara wuya kar ka zama to daga cikin waɗanda suke irin waɗannan ɗabi'u Allah ya ce in aka karanta mushi ayon Allah ma zai ce asatirul awwal zai ce ai ta tsinniya mutanen farko ce Allah ya ce sanasimuhu alal khurtum Allah ya ce za mu mushi alama alal khurtum akan hancin shi za mu mushi wani alama shinun la yufariquhu za mu shi wata alama akan hancin shi Abdullahi ibn Abbas yake cewa yuqatilu yawm badarin yana yaƙi a ranar badar fa yukhtam bisayfi sai aka ƙwarzane shi a jikin hancin shi sai zama to alama ce wadda har sai da dangana zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ita sanasimuhu ala al-khurtum sanasimuhu simata ahlan nar alamar mutane yan wuta Allah ya ce za mu mushi me alamar shine bakin huska ko zamanto bakin hancin a dosa na mushi wani abin da zai zamanto baki a gare shi to ala aidai duk mutumin da ya zamanto ɗabi'ar shi da halin shi kenan ga irin abin da kuma Allah zai mushi mukafa'a da shi abin da Allah zai sakanta maka da shi da haka dan adam baka iya hada da Allah baka iya hoto na hoto da Allah
ka tsaya ka bi Allah, wannan shine iya gatan da zaka makanka a cikin rayuwa. To wannan labarin shi ya kare, sai Allah subhanahu wataala yake ƙara jan hankalin mutanen garin Makka kuma gaba daya, sai Allah ce inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idza aqsamu la yasrimunna muslimin wala yastaqmun فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم Ubangiji subhanahu wata'ala anan yana ba mu labarin Qurayshawa da kuma labarin wasu mutane ma'abuta wata garka. Hadha mathalun darabahu Allah ta'ala li kuffari Quraysh. Misali ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake bugawa da labari yake bugawa Qurayshawa akan cewa wannan ni'imar da ya musu ta turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikinsu ba ƙaramin ni'ima ba ce ba. Kar su huskanci wannan ni'imar ta Allah da ƙaryatawa da mayar da hannun agogo baya. Allah ke cewa inna balawnahum, Allah ce mun jarrabi su mutanen garin Makka kama balawna ashabal jannati, kamar yadda muka jarrabi ma'abuta garka ko ka ce gona. iz aqsamu, yayin da suka yi rantsuwa la yasrimunnaha, cewa za su girbe wannan gonar su hudda kayan da suke ciki gaba daya musbihina, cikin jijjihi na sahiya. Haka suka ce. Wannan su kuma ana ba da labarin su cewa mahaifinsu mutumin kirki ne. In yayi noma, lokacin da aka kai za a je a yi kala, a yi roro, a yi wane ne, sai sa sai a yi shela a ce to duk wanda ya san iya da bukata gobe da sahe randebu a gonata, kowa je hudda abin da yake ga cewa za a ishe shi. Lokacin da mahaifin ya rasu suka ce ina ai wannan abin da baba yake ba zai yi ba. Ka san su baba mutanen Allah ne, to ku kuma ko a yanzu ana hudu ko sai kun suwa ne su mutane kirki ne, kenan ku kuma mutanen manza ne, tunda kunyar aikin da suke aikin kirki ne. To Allah yake cewa sai muka jarrabi waɗannan mutanen suka yi rantsuwa ai halafu za su je su cire waɗannan ɗiyan marmarin da suke cikin gonan nan gaba ɗaya musbihina laylan, a cikin dare, wani jijjihi na dare, li alla ya'lam bihim fuqara, saboda kar talakawa su sani da masu roƙo. Sannan kuma ba sa sadaka da komi daga ciki, za su hudda komi a kimshe komi a waje guda a haɗa kansu. Allah ce wala yastasnun, ba su yi togaciya ba, yani ba su ce insha Allah ba, kat gobe za mu je mu hudda komi da komi. Allah ce wala yastasnun, ba su yi ba, ba su ce insha Allah ba. Ɗabi'ar mai imani da abin da za ka hudu ka ce insha Allah, in Allah ya so. Kuma ka hudu ta karka ɗauki insha Allah a matsayin wani mahuta, wani kai kaza a cikin ranka kasan kawai ba kai ba, sai ka ce insha Allah alhali kasan ba yi ba za ka yi, wannan bai kamata ba. Wala yastasnun, Allah ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbika, sai wani mai zagaye daga wajen ubangijinka ya zo wani zagaye akan wannan gonar, wa hum na'imuna, su suna can suna barci, lokacin halkan su bai baranta nasu zo. Ai asabataha afatun, wani hau ya hwada ma wannan gonar daga sama, fa asbahat, sai wannan gonar ta wayi gari kasarim, ai kallailil aswadi, kaman bakin dare, baka irin gaba ɗaya ta kuma toka, babu itacen, babu ɗiyan marmarin, babu komi da komi, har harawan duka an gama an ƙona su. Fa asbahat kasarim. Al-Imam Suddi yake cewa mithlu zar'i, yace idha husida ay hashiman yabisan,
ta zaman to rididdiga yani ta rididdige gabaki daya kai ka ce kaman bayan an yi yanzu misali in ka tayi gonaki bayan an yi kala an yi komi dabbobi sun zo sun shiga tun tattaka abubuwa sun yi haka abin ya koma gaba daya kaman ka ce ba a yi noma ba alhali lokacin girba ne lokacin da kowane lokaci abubuwa a cikin gona ya zama to ga ta dan malam abushe abdullahi ibn mas'ud yake cewa iyyakum wal ma'asi ku yi hankali da sabon Allah innal abda la yadhnab aw la yudhnibu dhanba zaka iya aikata wani aiki na zunubi sai a haramta maka wani arziki a dalilin wannan aikin zunubin da ka aikata da aka mutum ne sanci abin da yake sa Allah ne fa asbahat kasarim fatana da musbihina gona ta kone ko kuma gona ta zama tubatta da komi fatana da musbihina su kuma sai suka kira junansu musbihina da jijjihin asuba ay waqta subhi nada ba'dhum ba'dan liyadhhabu wani sai ce wani a tada shi hankali saboda kar ma daga murya wani ya ji suka ce ani gudu mun sabko ala harthikum akan wannan gonar taku aje a hudu abubuwa in kuntum sarimina ai idza kuntum turiduna sirama in kuna so ku je ayi girba da wuri a kare kowa bai sani ba to ku to mu ta yanzu fantalaqu wa hum yataqafatun alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin wa ghadaw ala hawdin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun qala awsaduhum alam aqul lakum lawla tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin waɗannan mutane sai suka hutu fantalaqu sai suka hutu wa hum yatakhafatuna ay yatanajawna fi ma bainihim suna tattauna tsakaninsu yatakhafatuna ana sassabta murya ana us fantalaqu hum yatakhafatun suna cewa ne Allah yadkhulanna hal yawma alaykum miskin kun ga yau ai ba wani miskini da zai shiga wannan gona sab za mu yi komi za mu tattara babu zancen abawa ne haka suke hudi wa junansu wa gadaw suka yi sabko malam ala hardin akan wani ƙarhi wa shiddatin da wani dubara na cewa ga yanda za su yi su girbe abubuwan nan gabaki ɗaya suna zawwa wa gadaw ala hardin qadirina suna tsammanin cewa suna da iko akan wannan gona gabaki ɗayanta ai alaiha fi ma yaz'umuna akan abinda wannan gonar akan raya da suke ga gona ta ne ta yi komi ga abubuwa za mu je a yi girba shine wa gadaw ala hardin akan wani ƙarhi da hamasa qadirina suna ga cewa suna da iko akan abin falamma ra'awha suna zawwa gonar qalu sai suka ce inna ladalluna kai anya kwa mun bace ba ina ga da yake sabko muka yi la'alla wacce hanya ce wai kamata mu bi muka biyo nan inna ladallun ɗaya daga cikin sai ce masa kai ba wani magana inna ladalluna kawai bal nahnu mahrumun wannan gonar aniyan mu ce Allah ya duba ya haramta mana ita kawai a lokacin qala awsatuhum sai wani tsakatsakin su yanda shi dama tun lokacin da ake shawarar cewa Allah ya dukulanna halayhum alaikum sina ce musu ka shedun ku ha shine awsatuhum wanda a'daluhum yani wanda yake adalci da sanin ya kamata yace alam aqul lakum dama ban faɗa muku cewa ba laula tusabbihuna me yasa buku ce ba insha Allah me yasa buku ce insha Allah ba ay halla tusabbihuna Allah wa tashkurunahu ala ma a'taakum wa an'ama bihi alaykum
yace ku ji tsoron Allah, dan me ba za ku godiya ga Allah ba, dan me ba za ku gode wa Allah ba, ku tsarkake ubangiji akan wannan kyautar da ya muku na ku ɗauki wani kaso daga cikin sadaka kuma ku bada, ku ce kawai ba a ba kowa. yace alam aqul lakum dawa ina hadi muku laula tusabbihun, yanzu lokacin hankalin kowa ya komo. qalu subhana rabbina, sai suka ce tsarki ya tabbata ga ubangijinmu, inna kunna zalimina, wallahi mu mun kasance wanda muka zalunci kawunan mu muka jawo kan wannan bala'in da wannan tashin hankali. da mun ba su sun samu, mu mun samu, yanzu an yi gaba ɗaya an rasa, ba mu ba su ɗin gaba ke ɗaya. laula tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. me biyo baya kuma فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ubangiji subhanahu wataala yake cewa waɗannan mutane ma'abuta wannan garka yanzu qalu subhana rabbina inna kunna zalimin fa aqbala ba'dhum sai suka fuskanci shashin su ala ba'din akan shashi yatalawamuna he suke zargin juna. dama wani kai ne ka zo wanda wannan shawara, yanzu gashi nan abin da ake ciki, shi dai in ma me dai abu ya riga ya kare. yatalawamu ayyalumu ba'dhum ba'dan, shashin su yana zargin shashi. tun da aka yi shawarar ma dama shi a wasaɗin ya ce musu laula tusabbihun, bai kamata a yi haka ba. yanzu wasu suka doge a kawai haka za a yi, yanzu bayan an zo an yi haka in kuma gora ta ƙone, sai suka zo ya talawamuna ayyalu ba'dhum ba'dan ala ma kanu asarru alaihi min man'il masakin. hana miskinai da suka ce za su yi, sai Allah hana su gaba daya. ashe ko kai a yau kake da wani abu ka ɗauka ka baiwa wasu daga cikin bayan Allah, Allah sai ƙara maka. amma ka riƙe la'alla dama ta sababin waɗancan in ne Allah yake baka kai ma kake fantamawa, in ka riƙe kai ma Allah sai riƙe a kanka. waɗannan suna zargin junansu akan haka nan. qalu ne suke cewa ya wailana, ya kai can mu, inna kunna tsagina, lalle mu kasance yan ta'adda, mun wuce gona da iri, ba mu kyauta ba. ba mu kyauta ba, tsagina ai i'tadaina, mun yi ta'addanci, wa tajawazna al-hadda, mun wuce gona da iri, hatta asabana ma asabana, yanzu ga abin da yazo same mu. suka ce amma asa rabbuna, muna sa rai wajen ubangijinmu an yubdilana, Allah ya masanya mana khairan da wata gonar mafi alheri minha akan wannan wanda muka rasa. mu dai inna ila rabbina raghibuna, mu dai mun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. mutumin da yake shedanci sai Allah damƙe shi, sai ga ya sakankance ga baki ɗaya ya zubda komai da komai. kun ga abin da ya samu garkan waɗannan mutanen, kazalikal azab. to haka azaba Allah take ita ma, haka take zauwa kwatsam, ba zato ba tsammani ba shiri. ana cikin hayaniya kawai sai aka ji fat wani ya tafi, an kare kuma shi kenan. ana cikin kaza sai Allah aiko da wani musiba, sai ya kama wasu kaso daga cikin mutane, an kare an tafi. kazalikal azab. Allah ce ku sani kuma wannan ai kayan wasa ne, matan da kayan duniya ne. wala azabul akhirati akbar, azabar lahira ita ce mafi girma. laukanu ya alamuna, inda sun sani su kuma zuwa ga Allah, su taimaka wa waɗanda suke basu da masu ƙaramin ƙarfi a abinda Allah ya hore musu. wannan shine ya kamata su mai da hankali zuwa gare shi. amma dan an rasa gona ko an rasa wata ni'ima ta gidan duniya, wanda mai sauki ne. nan ya kamata insha Allah ta'ala mu dakata. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.